aiki na kwakwalwa baiwa ce kun yi amfani da hakan ta sigar barna duba da abin da ke na nuna kwarewa. Baba wai yayi abu ake ma kana wani mammazewa ne wai me ke goyin ne? Ba za ka gane bai. Dutsen gugan da muka buga shekaran jiya naira 5 na tashi ba ni da ita yau naira 5 babu a jikina sisi ba na magani. Baba ka gane? Ka basar da Allah wannan situation din da yake ciki kowa yana ciki. Ka gane? Kowa yana ciki. Ka daina maze wannan da kake ba na son kana maze wannan. Ai dole in maze. Ni damuwa ta hanyar da za a bi a samu kuɗi kawai canji nake bukata. Yanzu kai kawai kuɗi ne damuwarka. So ka ji. Kai ne ka bari kawai. Ki bar nan wajen, kar ki sake zuwa gurin nan, kar ki sake zuwa nan. Munafukai ne. Kai inda kana wannan biye irin wayannan yanzu nan sai su sa a ram da kai yanzu nan. Irin su ne munafuka ana ruwa suna kirga duniya. Kai kwanaki na tama wata tinkiya irin wayannan suka zo suka tashe ni. Ka gani ba? Na gaya ma munafukai ne. Munafuki baye ne na gidi. Allah ya raba mu da irin su kawai shine. Amin maza ya za a yi mu fasa mana. Mu fasa. Normal ne. Yadda muka yi da kai haka za ka bani. Kar ma ka bani. Ai ka san wace ce ni. Wallahi sai in taka faranti ta kwaɓe ma kowa ka sani. Baba, wai me za ka yi da wannan abin ne wai? Za ka ga amfanin shi zai min aiki. Tun da sai wani jujjuya shi kake. Ai kai kanka baya ja. Wannan zai min aiki. Kamar abu mai amfani ka zo ka ɗau wani abu. Za ka ga amfanin shi zai min aiki. Kai, ka ga wani aja. Kai ya aka yi ne wai tun yaushe muke wannan. Wallahi ƙarya kake wallahi ƙarya kake wallahi. Kai baka san me yake faruwa ba. Kai ni ba dan kai ba da wannan bawan Allah da yau abin da zamu gani da shi kawai za mu haɗu ne za mu haɗu a wajen maman Iyabo za mu haɗu da kai. Haba maza wayan nan na gaya ma cutanmu yayi cutanmu wayar da za ta yi 100,000 za ta yi kai ka ce mu in siyan masa 30,000. Yanzu ne ya kamata Allah ya isa damu ba. A'a kai da ka san in muka masa Allah ya isa kanmu za ta dawo ya kake baba maza mu daina yin haka baba na gaya ma in waya za ta yi a kowane da zamu na kai waje na siya da daraja ka gane kawai wata hanya ta taho ba. Kai ka ga wata waya a hannunta to ya za a yi kai fa za ka bata ka gane kawai ka miko mu ko da ta kama ka za mu fanshi zan yi station ka gane ka fita can musu da zaratan bari an gaya muku yi irin wannan garorin nan ne to wallahi sai kun bani wayata kuna je na ko
maza a gaba ba ai ko jirgi sai an gwada yake tashi to tsaya yanzu da kayan ta tsaya ai masalaha tsaya ai masalaha ba waya bace ba da kayan ta ko mu gashi wannan rukun Kanani da yan kika iska ku da ku ta ba ku ji dakata ma ku ba ma ku iya ma satar ba ai ba haka ake ba ai yanzu satar da lissafi ake yi da kwakwalwa ake lamba shida ke kika san wannan ne kika san mun baki wayan ki ba ai zan ce ya kare shikenan kawai Allah ya isa wannan rukun wai ni za a yi wa haucen wani lallai wannan so lallai so me ke faruwa wayana waya ka wace ne waya ce wannan ai ban ce daga rabon fada a karshen waya kuma wannan wace wayana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un daga rabon fada kuma wallahi Allah kiyaye wani ya kana ta soso la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wallahi duk raina ya riga ya ɓaci. Anti wulaƙancin ta yayi yawa wallahi. Bayan an gaya mata za a zo waya na mata nawa za mu zo gidanta, amma ta fice yawonta yayi yawa wallahi. Da ba don anti mu ba sai mu ce wulaƙanci take yi. Ai duk da hakan ma wulaƙancin ne. Mu ce kawai mu ƙarasa A gida. wallahi ni na gaji ba za mu wuce ba sai mun huta. Hutawa kuma. To yanzu fa muka zo fa. Kin ga ma ga abinci nan mu zauna. Gaskiya dan dai ke ce amma Allah da raina yake a ɓace kawai gida zan wuce Allah. Saboda raina ya ɓaci. Wai wurin sau nawa ma kika kira ta ne? Kin ga fa kira ta wasu. Ƙara kiranta ko za ta ɗau. Kin ga ba. Bata ɗauka ba ko? Mota kawai sai mu tashi mu tafi gida don ni wallahi na gaji sosai. Ni ma a gaje ne. Yawonta ya yi yawa. A hello? Lafiya lau wallahi. Mun zo gidan Anti Fatima ma ba ta nan wallahi don raina ya riga ya ɓaci. Lafiya ya gida. To. Sannu. ya gida Alhamdulillah. kwana biyu gaskiya amma baki ne ku a unguwar nan ko Wallahi mu baki ne mun zo can gidan ne mun zo bata nan kuma mun kira wayar ta ma gaba ɗaya bata yi fikin ba. wannan sai kama da budurwar nan ta ai wai ya sunan ki ma kun ga baki a unguwar mu ai dole mu zo mu tambaya sunan ki Da ma tashi muka yi muka tafi ko? a sunan fa zai taimaka mana gurin kullum zamanta a matsayin mu kuma na yan unguwa kun ga antin ku tara unguwan nan duk sanda kuka zo kun ga ku baki za ku iya kiran mu rakiya da dai hutawan ma duk ayi tare kai ka dan gare maza ka dan gare ‘Yan mata lafiya kuke tsaya haka? Ai bai kamata ku dinga tsayuwa a nan ba, nan gurin ai dama ba gurin tsayuwanku ba ne, amma ku ba ku ne ko? Wallahi mu baki ne ku shiga. Allah sarki to ku shiga mu tafi, ai nan bai kamata ku dinga tsaya ba, ku shiga mu tafi da Allah. kai maza akura tino ya ake ciki kai mun fa sha gudu fa a gurin nan fa ba dan ba ai kawai mu fitan mu kawai muke nuna a to kai in ba da fitan ba sabgan nan ai ba za ta yi ba ai an duba mana a ba ma password akai kai
wallahi a kaga to ba sai mun yi flashin ba ke ba flashin na gaya ma haka za mu je mu sai da ta na gaya ma gaba daya shiga message wai in shiga message wai gidan sauki ai ba kai sai kai maza kaga message ko a wayar yarinyan nan duba mana message duba kai kaga wani fahad wai masoyiya kam kaga yarinya yar soyayya kaga wani daga wani wai shi kuma talba bari mu shiga message kaji ka a yarinya nan daga gani mai yaudari a tsaya yaran nan fa sun yi tuno kawai mu mayan musu da wayan nan ni kawai a mayan musu aje har gida a same su gaskiya ba za a sai da wayan nan kada mu zo nan gurin da kai akan mace zaka juya mun baya ka ci harkar nan ba za a yi shi ba kaga ka san me za a yi ni na haɗo ma alƙawarin aka ci wata wayar zan baka ni ba zan nemi komai ba wai yanzu ne kake so ka ce mun akan mace zaka juya mun baya gaskiya yarinyar nan ta mun Tino gaskiya yarinyar nan ta mun ni wannan abin ba zai shiga kaina ba wayan kawai sai wayan nan sai yanzu ka san me za a yi alƙawarin za mu je yau da daddare za a je a yi faka a samu wayoyi ka gane in aka samu wayoyi ni na ma alƙawarin wayoyi guda biyu ba matsala na tabbatar ba an san harka da gima da ka san ba ku da san halinka ba za a yi haka da ni ba kai ka sani to ai tun da na ga matan ma sun yi sai ka ɗauki ɗan ɗayar a Tino ba na son irin wannan ni ba na son shiga hanci da gudun dine ba da kanwa bane to duk sun mun gaskiya duk sun mun ba za mu yi haka da ni da kai ba ko ba haka ba a'a kawai ka bari ni zan samu ma wayoyi guda biyu iPhone ba ai ni fita na nake so da to kawai shikenan alƙawari ka do na dau ma alƙawari kawai mu je kawai mu maida mu har gida za mu je kamar ka san zancen ka muke yi a gida ni da Hajiya. Ni din? Eh. Zance na me? Zancen ka kawai akan yawan zafin kishin ka. Ai kamata ya a ce kin saurari abin da suke cewa. Domin sanin abin da suke faɗa a gurin nan shi zai ba mu damar me suke kullawa har mu samu mai bincike a kansu. Ranka ya daɗe kana ganin hakan ba zai ba su damar yin aikata abin da suke aikatawa ba?